yanda kake ganin talauci yana damun ka, yana damun zuriyarka, ka rasa yanda za ka yi, to bakin gwargwadon misali ɗan uwa mai saurare na ko mai kallo na, ka daure ka jarraba wannan abun wanda zan baka. Da yarda Allah in har ka duƙuhi yin wannan abun, litinin 4 in Allah ya yarda sai ka fita daga talauci. In Allah ya yarda sai ka fita daga talauci. Na farko idan litinin ta zo ka samu sallah ta asuba, a inda ka samu sallah ta asuba aka yi sallah aka sallame, ka nemi guri ka zauna, za ka yi istighfari, za ka yi hailala, za ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauko tasbiharka, za ka riƙe, za ka yi bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce Allahu Muhammadu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, Allahu Muhammadu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana ɗaukar wannan wurdin ƙafa 1111. Wurdin za a ɗauka ƙafa 1111. Dan uwa idan ka kammala wannan wurdin naka, za ka fito, idan ka fito za ka nemi ko ƙosai ko ƙuli ko waina. Za ka nemi yara ƙanƙanana waɗanda ba su wuce shekara 3 zuwa shekara 4 ba zuwa shekara 5. Sai kai masu sadaka ta wannan ko waina ko ƙuli ko ƙosai. Idan wata litinin ta dawo za ka sake yi, in wata litinin ta dawo za ka sake yi, in wata litinin ta dawo za ka ƙara yi. In Allahu ya yarda ɗan uwa, in dai magana ake na batu akan tara dukiya, akan samun duniya, akan samun dukiya mai ɗimbin yawa, to ka daure ka jarraba wannan abun, da yarda Allah za ka bar labari. Sunan dai Alhaji Nura ikon Allah sai kallo, sai a daure a yi sharing domin 'yan uwa su amfana.